Me yasa wai ke idan na baki wanki sai kin tabbata kin laluba aljuna kin kwashe kuɗi? Na manta da kuɗi a cikin aljuna, ina da garantin na manta da kuɗi a ciki, amma kin kwashe. Me yasa kike min haka ne? Ba za ki dinga gaya mun ba? Ai hakuri. Yanzu har na fita na je zan siyo siga da gari, gabaki ɗaya na duba na gaban da ko sisi. Ai hakuri. Ki daina min irin wannan. Kana bari insha Allah. Ni yanzu ban da ba kuɗi ne ma a jikina ma wallahi. Ki daina min irin wannan. Ke me jidda? Na'am yaya. Na san za mu yi magana da ke. Da gajiya. Ai lafiya lau. Lafiya. An zo lafiya? Lafiya lau. Sanda zuwa. Shine wannan? Eh. Lafiya lau ne. Kina ji? Me yasa wai ke idan na baki wanki sai kin tabbata kin laluba aljuna kin kwashe kuɗi? Na manta da kuɗi a cikin aljuna, ina da garantin na manta da kuɗi a ciki, amma kin kwashe. Me yasa kike min haka ne? Ba za ki dinga gaya mun ba? Ai hakuri. Yanzu har na fita na je zan siyo siga da gari, gabaki ɗaya na duba na gaban da ko sisi. Ai hakuri. Ki daina min irin wannan. Kana bari insha Allah. Ni yanzu ban da ba kuɗi ne ma a jikina ma wallahi. Ki daina min irin wannan, ba na son haka. Ai hakuri, ta bari insha Allah. Ban da kuɗi ne wallahi. Ai wani donga. Ai haka? Iya, wani donga. To ba damuwa. Ka damu. Allah saka da alkai. Amin. Ki rike shi gamkin ji? Amin. Ki rike shi. Amin. Yawwa. Ya ga dai lalurar ko. Wallahi dai duk abin da ya kamata dai ki rika yana natsuwa in ya baka ki wanki ki caje in kika kuɗi ki baka shi kuɗi ne. Ni ban ɗauka ba. Ba kuɗi da ai da rayuwa. Ba na son irin abin da kake min. Na ce ka dinga bani ka daina ba su kuɗi. In ba dan washe gari ki ba. Ka san ai ina da lalura sosai karke ba su kuɗi. Ya hakuri an kusa aure insha Allah. Wai yaushe ma ai za ka turo ni? Ina nan tura insha Allah. Sadaki ɗaya nika bukatar su in san ka yanke yanzu ka darma. Ai na san ma ba za su sa da yawa ba zai wuci 100 ba. Ko ni ma abin da ka sare kenan. An sare kenan. Don ina nan ina lissahi ma in so yanke 100 ina lissahi don abin da na ba yan uwanki da wannan na kashe miki duk ina lissahawa. Kamanya? Ai lissahi na da ina kunci kusan 36,000 cikin kuɗi. Ai dama ba dan Allah kake ba su ba? Don Allah za a baka ni ke. Na shiga uku.